wasu 'yan mata ni ma suna ta tsinka tunanina. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Da cire masoyi kwairi ba ni ban yi shi ba gaskiya, raina ta tsirare da taba ba ni ganin ta da gaskiya. Kai Salisu ka gani yadda ta bi ta ibini babaya, na kara an mutuwa duba ta sauya ni gaba daya. Same shi tun da ta yi mana ganuwa, ta so ni ta so ka shi ne ta kai na ya min atuwa. Amma kai min uziri don ka san ban kula yar kowa, sharin wannan hadiya ne yasa yau na ji hajijiya. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai kaga an zama to ɗaya. Ta da kai ne ta duba ta zo tsakiya, ta farraka sabo yadda za ta saka mamiyo jinya. Abokina ka san inda ce ba kai mini zaya, hakan ne sanya wasu suke so yau su gaban sauya. Siffar cutar ɗan kuwa ta yadda ta zo manna shi ya saka mini dimuwa, amma Allahu ya fita ba wani gudun ramuwa. Ba gane hali ta kamar ni yau na yi dubiya. Na ga halin wasu 'yan mata, ni